Harare fasihi wato kan wanda aka fi sani da Isa Aya Giduba, da mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Na tabbatar da cewa masoya Isa Aya ga sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan waƙar tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dala ɗan uwa, idan ka kasance kai baƙon zuwa ne a wannan channel mai albarka, wato mai suna Awal Arewa TV, da ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar like, kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. Kamar dai yadda kuka sani, shi Isa Aya Giduba matashin mawaƙi ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Na tabbatar da cewa masoyan Isa Aya Giduba suna jin daɗin fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe, kuma suna yawa. Dala ɗan uwa, kada ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyo musamman a page naka na wasa da na Facebook, hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna yaba. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Ya cancanci mu yi musu comment na alamar like da nuna jin daɗi, hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa muna bibiyar fitattun waƙoƙi ne, da hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar fitattun waƙoƙi ne da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna yaba. Shi dai Isa Aya Giduba mawaƙi ne wanda ya taka rawar gani tun a shekarar 2022, kuma har yanzu ake dama tun a shekarar 2021, kuma yanzu ma ake dama da shi a shekarar 2022. Shi Isa Aya Giduba mawaƙi ne, matashin mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, kama da waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi na aure, waƙoƙi na bugi da sauransu. Kasance da wannan channel mai albarka, wato mai suna Awal Arewa TV, domin ganin ƙatattun shirye-shiryenmu da zaran mun shirya. Mun gode, sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na gaba. Shahararre fasihi wato kan wanda ake fi sani da Isa Aya Giduba, da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Na tabbatar da cewa masoya Isa Aya Giduba sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan waƙar tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dala ɗan uwa, idan ka kasance kai baƙon zuwa ne a wannan channel mai albarka, wato mai suna Awal Arewa TV, da ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar like, kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. Kamar dai yadda kuka sani, shi Isa Aya Giduba matashin mawaƙi ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Na tabbatar da cewa masoyan Isa Aya Giduba suna jin daɗin fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe, kuma suna yaba. Dala ɗan uwa, kada ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyo musamman a page naka na wasa da Facebook, hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna yaba. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Ya cancanci mu yi musu comment na alamar like da nuna jin daɗi, hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa muna bibiyar fitattun waƙoƙi ne, da hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar fitattun waƙoƙi ne da muke kawo muku a kodayaushe, kuma kuna yaba. Shi dai Isa Aya Giduba mawaƙi ne wanda ya taka rawar gani tun a shekarar 2022, kuma har yanzu ake dama tun a shekarar 2021, kuma yanzu ma ake dama da shi a shekarar 2022. Shi Isa Aya Giduba mawaƙi ne, matashin mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, kama da waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi na aure, waƙoƙi na bugi da sauransu. Kasance da wannan channel mai albarka, wato